ko ba mu da abu wallahi sai mun samo shi mun yi saboda yana mun kamar yadda hudu gawo mazaɓa wadda zannan bungudu ya fi san mu kuɗiyan mu ayyukata in wanda mazaɓa tarawai bai to kuma mafi yawanci ayyukatan ga mun ta yin duk aikin da ya shiga mazaɓa rawai bai da mun ka ayyukatan ga muna ganin yadda aka kashe kuɗi ga ayyukatan ga ingantacci waɗanda aiki ne wanda hannayen ɗaya in kuka da su za su fi kowane aiki akwai abubuwan da bai faɗi ba akwai marasa lahiya da yawa waɗanda wannan gari na Bela da mazaɓar rawaye Bela mun sha mu gabatar mu da wannan ƙorafi wani bai lahiya ko wani ya kare ya ce a ɗauke shi a kai shi Kano ko kuma a ɗauke shi a kai shi asibitin Gusau ko kuma ga tallafin kuɗi a bashi ya sha magani to akwai ɓangaren ruwan sha wanda hawan zannan bungudu a cikin shekara 2.5 da muke ciki yanzu akalla ya gina mana rijiya mazaɓar rawai Bela ta kai ƙwara 20 da wani abu cikin wannan mazaɓa ta mu. Sannan akwai tallafuka da yawa waɗanda ya zo ya ɗauki matanmu, iyayenmu da matanmu da ƙannenmu da yannenmu an koya musu sana'a an ka ba su jari domin su dogaro da kawunansu. Muna kira ga sauran ƙungiyoyi da sauran kuma 'yan siyasa tsohi da matasa masu tasowa. Kamar yadda mai girma ciyaman na mazaɓar rawai Bela ya jawabi da kan yi da Allah an cimma lokacin da wallahi sallahi dole mu hito ba zannan mu gudu gudun ba wai mu zanna muna jiran kaya kullum sai dai a kira mu a bamu abu ba mu isa yanzu mu wa'idin mu da zannan mu gudu akwai kamar da shi ta mai magana akwai inda ba su ja mu kai ga zannan shi bara da shi azzannan akwai wanda kuma kuma shi abin da ya gani yana fiye zanna saboda wani to tsakani da Allah ina kira ga sauran shugabanninmu na siyasa don Allah mu yi koyi da waɗannan ƙungiyoyi mu zo mu ba wannan tsaya gudunmuwa domin a gudu tare a cikin tare daga ƙarshe mu APC har gobe muna nan muna biyayya ga jagororin jami'ar APC tun daga jagorar Abdulaziz Yari da kuma mai gina Bello Mutum Maradu babu wata jami'ar APC ko wani faction cikin garin Bela in ba wannan jagoranci ba in ma akwai shi wallahi labari ne buge ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh